ki yake sarauniyata. Kalamanki suna sanya ni natsuwa a fili, zan kare ki koda yaushe a kowane yanayi. Ke ce kaɗai sanyin idona a kowane sako. Idan kana kusa dukan damuwa ta wata na gushewa. Halinka na gari ya sanya na yarda ka. Ni ma na yarda da ke kyakkyawar gimbiyata. Zan baki kulawa yadda kowa zai sha kallo. Mune aminan zuciya guda, mune aminan zuciya guda. Soyayya ce ta kula mana a aminci a rayuwa. Arewa a studio, Muhammad Nagane, Wagattaba BPM Rhythm Dana.